Assalamu alaikum, barkanku da dawowa Musteetech. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku siya 350 MB akan naira 50, sannan ku siya 1.2 GB akan 150, sannan ku siya 4 GB akan 400. Wannan hanya ce mai matuƙar sauƙi. Sai dai kafin mu shiga cikin wannan bidiyon ɗan uwa, kai ƙasa ka danna mai alamar subscribe, sannan kai liking ɗin wannan bidiyon kai sharing domin sauran uwa su amfana. Hanya ta farko da za ka yi amfani da wannan data, za ka farko ka tabbatar da cewa kana da wannan application ɗin mai suna Stack VPN kamar haka, wanda ku ga na sa ɗin nan. Bayan ka mallaki wannan application ɗin sai ka zo nan ka danna wa'innan code ɗin kamar haka *123# sai ka danna, sai ka shiga MTN. Wannan garabasa na masu amfani da MTN ne kawai. Bayan ka shiga sai ka shiga number 2 inda aka sa tariff plan. Bayan ka shiga tariff plan sai ka shiga number 3 inda aka sa M-Pulse. Okay, bayan ya kawo ka number 3 sai ka shiga number 2 inda aka sa educational bundles, sai ka shiga number 2. Bayan ka shiga number 2 sai ka shiga inda aka sa number 1, wato buy bundle, buy educational bundle. Kun gani in kuka lura 350 MB akan naira 50, sannan ga wani ma wanda ban faɗa muku shi ba 250 MB akan 25, sannan 1.2 GB akan 150, sannan 4 GB akan 500. To wannan hanya abin da zaka yi kawai zaka siya wannan datan. Bayan ka siya sai ka zo ka kunna wannan VPN ɗin. Bayan ka siya wannan datan sai ka zo ka kunna wannan VPN ɗin mai suna Stack, wanda na muku bayani a baya. Duk sanda zaka yi amfani da datan ka buɗe, yawa kun ga yadda ya samu connected ɗin nan, haka za ku ringa aiki application ɗin. To ko da yaushe in dai kuka kunna wannan application ɗin sannan kuka siya data, za ku ringa aiki da abinku cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Okay yan uwa, duka bidiyon namu anan da sa'a. Idan wannan bidiyon ya burge ku, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku yi liking ɗin wannan bidiyon, ku yi sharing domin sauran uwa da yawa su amfana. Ga masu son joining in Telegram channel ɗinmu, za ku iya danna link ɗin farko a description, zai kai ku Telegram channel ɗinmu, domin a can ma muna saka irin waɗannan bidiyon wanda za su amfanar da ku sannan su ilmantar da ku. Kada ku mance ku yi subscribing ɗin wannan channel ɗin, domin da mun ɗaura sabon bidiyo YouTube su sanar da ku. A daidai nake cewa wassalamu alaikum. Na gode.